Danwa saboda da kai na dauki wannan takardar yarjejeniyar na bashi amma shi Narsima din sai yau da ne dauki sunan wani amfani da shi. Dama ranar nayi bayanin cewa menene amfanin ka dauki mutum baka san wane ne shi baka kawo shi gidanka kana bashi kati da buryani. To menene riba kenan yanzu ga abin da ya faru. Dama na riga da na faɗa yi. To yanzu ka bada umarni kawai. Yanzu na zama walakanta su mai kusa da shi inda duniya za ta gaida Allah ku dakata ku na zama da ku bari ya zo. Ni zan yi magana da shi kawai babu wani matsala. Ya riga ya so bari yanzu na ni ba zan yi rabuwar shi ba ne kai ka gani. Kai da ka muna ba dai ina nan ba. Ya kai da dan wani Nasima ni ne daga maka kafa kuma ya haka yanzu na ta haka na faruwa. Wato ne ma kake ga ka raba da matsayin da nake da shi ko kuma yaya? Wai kai me kake nufi kana ganin za a iya shige na cikin sauki ne? Ka dauka cewa ni mahaukaci ne? Dama wannan shi ne abin da ya dace da kai. Ya kamata ce dukkanin rayuwarka a ƙarƙashin kafa ta kake rayuwa ka gane ko? Wannan baje-bajen da kake kana ganin cewa za ka samu wata ɗaukaka ne? To baka yi ba idan na ga dama ka za ka tsaya ko kuma kawai shege kan da Nasima. Kai da bre ka duba ka ga dukkanin matsayin da yake a gabana. Gai! Wai me kuke kallo ne ku je ku dakile shi man? Danwa da na kuskure da Allah kai hakuri da Allah kada ka shege ni babu damuwa danwa ni kawai ma zan koma da Allah danwa da Allah ka yafe min danwa wallahi kawai ma zan koma ne. Yan lokutan da suka gabata dukkanin iya kokarinka shine kaga ka dakile ni ko ba haka ba. Kai ka faɗa ni kuma na aikata kun kira ni kuma hakika dama zan zo da dan kuma wannan dukiya zan sanya ta a cikin sunanka kuma baya da haka sannan kuma kafin rana ta fito za ka bar wannan birni baki daya ka tafi abinka ka ɗauka wato ni ne wannan mai mutuncin Dr. Rajukumar ka lalle ni ba haka nake ba ni ne Raban shaidani ne ina fatan ka fahimta ta ne zan yi dakila. Đây là